Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP Sule Lamido ya bayyana cewa bai dace a jawo tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan cikin rikice-rikicen siyasar shekarar 2027 ba. Africa Trust ta ambato wannan ne cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Laraba, 20 ga watan Mayun shekarar 2026. Sule Lamido ya ce Jonathan mutum ne mai daraja a Najeriya kuma yana daga cikin manyan tsofaffin shugabannin duniya. Don haka bai kamata a saka shi a cikin siyasar da ke cike da son rai da kuma neman mulki kawai ba. Ya ce kiraye-kirayen da ake yi wa Jonathan akan ya fito takara sun samo asali ne daga halin rashin fata da kunci da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Amma ya kamata ya ci gaba da kasancewa cikin matsayinsa na dattijo mai daraja. Lamido ya kara da cewa duk da masu kira ga Jonathan suna da kyakkyawar niyya, amma wannan kira na nuna takaici ne kan halin da siyasar kasar ke ciki. Ya kuma gargaɗi Jonathan da kada ya bari irin waɗannan kiraye-kirayen su rinjaye shi. Yana mai cewa Najeriya na buƙatar ci gaba da mutunta matsayinsa na dattijo kuma jagora mai daraja. Hassana Suleiman Matazu, SSM Hausa TV.